ina bin inda ake sayar da kayan al'adu na gargajiya. Jama'a, ku sha kallo, sai ku biyo mu a wannan channel ɗin ku ji sauran labarai. Wannan jakan da wani fata aka yi don Allah. Fatan kada. Fatan kada. Kada. Kai, gaskiya jakan ya yi wallahi. Wannan jaka da yake kallo da fatar kada aka yi sai da mai su ya je ya ci shiga ruwa sannan ya je ya kamo kada bayan ya kamo kada sannan ya feɗe aka cire naman aka shanye fatar sannan aka jeme sannan aka zo aka yi kafin wannan kada saboda kin gan shi mai inganci baya expire ko baya lalacewa domin na bature idan ka same shi wata ɗaya wata biyu shekara ɗaya ba wannan kuma zan ba ka garanti shekara 20 ba Ne polish kawai ya ne. Amma ruwa ya taɓa shi ba abin da ko ruwa ya taɓa shi ba abin da zai Polish kawai ake ma. Ga wallet nan kuma irin na samari. wannan kenan. Wallet wanda ake kuma zuwa sai ki sa kuɗi ki ɗan dalolin ki sai ki ajiye ba ruwan ki da ma'awa Gaskiya ne. irin na zuwa ofis. Ana sa wannan za a sa Hadda wannan. da ake kada wajen biyu. Biro ake sawa a nan. Sai Duk wannan da ya ɗaya ana samu da shi da hannu ba wani abin da yanci komai da ke da hannu ake. da hannu yake da hannu ne. Ah, wani Isa da za mu samu gwamnatocin mu su dinga sun irin wannan kayayyaki suna fitar da su kasashen waje kuma da mun sake daga inda muna da ƙarfin da tsaya mu jajircewa iya ruwa na abubuwan da kuɗi ya kamata a ce gwamnatocin mu suna fitar wannan irin kayayyaki suna fitar da su waje suna mai sai su dinga kuma ƙara mu abubuwa inda za a yaga to don a kulle boda ko a wani duk abu ne mai jari don mun san an tallafa kayayyaki ne. kuma insha Allah yanzu dai za a yi yadda za a yi dai a san yadda za a yi. Yawwa muna godiya da wannan da ya sa kai. wannan amma yakan nemi ya karɓi lambar wasu an ne bayan Yi mana ai zai dauka. Zan ba shi ai kuma ina yin wasa da ita. Haka iya ganin din na sa samfara da kuma. Ina da za ku sai ka ɗauki mai yin ba da ba waje ana yin da mata masu kyau